أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله wannan channel mai albarka ta kawo muku wani sirri wanda yake mai fa'ida, wato insha Allah wannan sirri ne wanda in dai ka aikata shi ko ka aikata wa yaranka ko yarinyarka ko kuma yaranka gaba ɗaya, to lallai za a samu fa'ida da kuma samun ilimi da samun karatu da buɗewar kwakwalwa insha Allah ta'ala. Ko da ce mutum ne wanda ya samu cewa kwakwalwarsa ta yi dusu-dusu, baya fahimta, baya gane abubuwa, to insha Allah idan aka wannan za a samu ganewa, domin sirri ne wanda yake mujarrabi na buɗe kwakwalwa da kuma samun karatu da samun ilimi mai amfani insha Allah ta'ala. Amma a ƙa'ida ta wannan sirri ba a so mutum ya sha kuma ya zama cewa ba karatu ya sa a gaba ba, saboda zai zama mashahurin mawaƙi ko kuma mashahurin ɗan surutu. Duk inda ya zauna in gaddama ce ba za a ƙure shi ba, wato dai zai zama mutum abocin surutu. Yadda ake wannan sirri shine kamar yadda kuka gani: fa'iza qara'nahu fattabi' qur'ana summa inna alaina bayana wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wato gaba ɗaya waɗannan ayoyi da kuma ainihin wannan hatimi su ne ake rubutawa. Ana rubuta su ne kafa 7. Ana fara kuma ranar Laraba. In ya so za a iya yin Laraba, Alhamis, Juma'a. Amma in son samu ne a sati guda ana yi. Ana rubutawa ana sha. Rubutawa za a riƙa yi kafa 7 ana sha, ko kuma kafa 3. Insha Allahu idan aka rubuta sai a samu zuma farar saka mai kyau, ba mai gauraye ba, da ita ce ake shan wannan rubutu. To insha Allah in dai an sha an yi yadda muka ce, to za a yi wa Allah godiya, kuma mu ma za a yi mana fatan alkhairi, domin za a ga yadda kwakwalwa za ta samu buɗewa, a samu fahimtar karatu insha Allah ta'ala. Wannan sirri mujarrabi ne, kuma alhamdulillahi wannan sabuwar channel namu lallai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karfafe ta, ya kuma tabbatar mana da dukkanin alkhairan da suke ciki. Allah kuma ya amfanar da mu gaba ɗaya insha Allah. Kuma za mu kasance mu abota ƙoƙari wajen kawo muku sirrika da fa'idoji waɗanda za su amfane ku insha Allah ta'ala. Sannan kuma waɗanda suke buƙatar cikakken bayani ko kuma ƙarin bayani akan wani al'amari ma daban, to su kuma za su iya mana magana ta lambobin da muka sa insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.